Alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa barka da warhaka. A yau za mu koya muku yadda za ka yi browsing kyauta ba tare da ka siyi megabyte ba. Ku dai ku danna subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Kai tsaye mutum ya shigo cikin Play Store ɗinsa kamar haka. Sannan ya yi searching ɗin wannan application mai suna Wafi Map. Idan ka shiga cikin wannan Wafi Map ɗin kai tsaye sai mutum ya zaɓi wannan application gashi nan wanda aka rubuta Wafi Map and Password. Idan ka shiga cikin wannan application sai ka danna installing. Ni yanzu kai tsaye ni already na riga na danna installing har na fara amfani da shi. Sai ka danna installing sannan sai ka danna open. Idan ka danna open na wannan application kai tsaye zai kawo ka guri kamar haka. Zai shigo da kai cikinsa domin ya baka damar ka fara amfani da shi. To kai tsaye yanzu yana searching. Yanzu yana searching ɗin abu Wafi mafi kusa da ni, kawai zan danna connecting. Ina danna connecting zai fara aiki ba tare da na siyi data ba. Amma yanzu kai tsaye bana kusa da wani Wafi mafi kusa. Ina cikin ɗaki ne, ɗakin namu babu Wafi ko kuma in ce unguwar tamu gaba ɗaya babu Wafi. Amma yanzu ina fita waje duk wani Wafi da yake bakin kasuwa kuma yake inda nake to zan fara amfani da shi kyauta ba tare da na san password ɗinsu ba, zan yi amfani da shi. Da haka mun gode, ku danna subscribing. Amma fa kar mutum mace masa free data ba fa ko ina zai amfani ba. In dai a garinku a ƙauyenku babu inda da akwai Wafi ba zai aiki ba. Dole sai inda akwai Wafi, ma'ana sai inda akwai ma'aikata ko kuma wata babban kamfani haka wanda yake amfani da Wafi. To in akwai irin wannan a cikin garinku to wannan application zai amfani a gurinka. Amma in dai a gurinku a unguwarku babu Wafi to wannan application ba zai amfani a gurinka ba. Ni ma yanzu inda nake a gurin babu Wafi mafi kusa da ni. To da haka yanzu yana searching ne, da haka babu Wafi a gurin. Amma da a ce akwai Wafi to kai tsaye zai bani Wafin sannan zai ban dama in yi connecting tare da shi. Da haka mun gode da kallon mu.